Abba mai gida tun da ina ma magiya ka bani kayan nan shiga ƙasa in je in kaɗan ma da su ka yana abba mai gida. Aha ba wasu kaya bayan maka ba da cikin wani kai mai gida kake haka ne kai tsare ne maza age ciki wasu kaya ne kai ya ba wasu kaya ne ai nan ba wasu kaya anan da kake gani mai gida ma so nake ina ta mai magiya bani in gangara can jira na ake amma mai gida gaba ɗaya ya shiru nake gaya ma. Aha nan ba komai age ba wasu kaya a waje na sarki da Allah ai na san ai ba za a rasa buga a ba wasu kaya jiyan nan muke neman ku zo a ta sauka dodo a bajalta ku kun je kun yi shiru kawai sarki na ba kuma gaba ba na so ban bude ma yanzu ma so nake mu shiga cikin garin nan mu samu ko har mu ce mu ba sarki oke wai za samu a cikin garin za a iya samu to ya za yi yanzu kawai mu danna a ba to kai dauki da kakkan wuce a matsayina na matashi malam ka duba irin wahalar da muke sha malam garin kwaki kamar ni wanda duniya ma za ta san ni kwanan nan amma wai haɗin halaki wannan ma aje shi zuwa an jima zai amfani haka ba da kai ruwa kuma daga aikin ka hai Allah ya rigi duniya daɗi an sai faduwa ya zo daidai da ya zauna. Ba dama kai ka ga an yi abu dole kai sai ka zo ka mu wasan kasa tare ya si bamban a ba abin wai ko dole wa Hausa baka iya ba sai kai kawai ya raba mu da ba har zama da muna yi yanzu za zaki mana ruwa ga dama kai ma ina zuwa an kara ta ba kai har ka kan yi ta mu zaki wore shi mu sisi akan ka amma alhamdulillah dimi no dimi no tere da ya Allah kan yi batu ka yau ne dimi na akwai yawo ke tere da ya Allah yawo ne da mu je yawo ma kuɗi sun samu dama mai miki tafiya won kai biya na ki ba a ba kai kuma mutum yana kuma dan kai ai ba ka biye wancan abin ba wannan ai daban ne ba zai biye ba menene lokaci da kina san garin ciki mana magana mai kika sai mana sai yake ba shi ba to kuma ma siyasiya ne in aka ma abu ba dole sai ka rama kana dai ji saboda ga sayyidina abu Abubakar faruwa nan me yake faruwa ne sannu ku da zuwa malamu me yake faruwa ne ba komai a ne me muke malaman tsafta ne na kai yi mana bayani kana da ji malam kana ji ko kuɗi ne kai kawo kudi za ka bayani kawo kudin na aka ce bai gane ya kawo kudi mamaki ne kawo kudi aka ce zai bada kudi ba dariya ne zai dara ya ji gida kariya ne wallahi kai kawo salamu alaikum gashi ina kwana a da lafiya Allah ya safa amma Allah ya yi da